kasance wuri ne, gaba ce da malamai ke tattaunawa har suna rubuta littafai a kai. Yanzu a wannan zamanin ka duba ka ga abin da ke tafiya, ka duba ka gani. Akwai mutumin da in yayi magana kanka ko sauraren shi ma kai bai kai ba, amma akwai abin da dole in mutum ya faɗa sai an tanka mashi, sai an yi magana. Jama'a muna ganewa? Kamar kwanan nan wanda ya zo ya fito cikin jama'a aka yada cewa a majalisinsa annabi yana zuwa, inda yake annabi yana zuwa masallacin shi, idan annabi ya zo sai ya tsaya bakin kofa, shi kuma sai ya gano cewa akwai mai shan taba, sai ya fidda mai shan taban sai annabi ya shigo. Idan annabi ya shigo shi ke zama a kujera ko kai ke zama, ya abin yake? Makaryaci. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Ko ba haka ba? Wannan mutum makaryaci ne, haka ba daidai ba ne. An wa annabi ƙarya, an wautar da hankalin mutane, an wa annabi ƙarya, an lalatar da hankalin mutane. Idan ka ce annabi yana zuwa, kai awa. Jama'a muna fahimta? To waɗannan in sun yi wannan barna dole a fito a gaya wa mutane ƙarya suka yi, a yi wa mutane bayani. Musamman wannan yana fitowa ne daga 'yan bid'a, amma a waye gari ahlus sunna ga 'yan bid'a suna cin karensu ba babbaka, 'yan tatsi ne su kawo muku hari, 'yan wane ne, 'yan ɗariƙu su kawo muku hari, 'yan haƙiƙa su kawo muku hari, 'yan shi'a su kawo muku hari. Idan kun tashi za ku kai hari sai ku kai wa 'yan uwanku ahlus sunna. Kai malantar da wannan hali bai yi ba. Allah ya ji kan Sheikh Habibu ya haya ƙaura, na saka muku duk a shafi na kun gani, yana daga cikin wasiyar da ya mana. Mun kai mai ziyara gidansa a Katsina, yake mana wasiya, ya ce in wani abu ya taso tsakaninku da ahlus sunna ba sai kun hau sama kun yi magana da su ba, ka kira mutum ta ƙasa ku yi magana a warware matsalar, ba a kai ta titi ba. Kako wannan wasiya ce da muke buƙatar ta. Allah ya ji kansa da rahama.